so nake gwamnatin da kuke cikin ta kuke mu'amala da ita da sanatocin da suka dinga mun waya da wanda suka saka kira na waya, so nake ku dauki mataki. Idan shugaban bai ji ba ku je ku gaya masa a gefen kunnensa kamar yadda kuke mai rada idan ana tarurka. Idan ciwon kunne yake ku sai masa magani ku same a kunnan, ku diga masa maganin ciwon kunne a kunnan shi shugaban kasa, ku gaya masa abin da muke ci. Idan bai gane ba ku ce an taba Muhammadin Rasulullah, ba shi Muhammad Buhari aka taba ba. Idan bai gane ba, idan yan majalisar ba su gane ba, ku gaya musu cewa addinin da suke ƙarya su musulmai ne, addinin aka taba. An je an goge status ɗinsa kawai da yayi, comments ɗinsa da yayi a Twitter, an sa an yi vanning Twitter a Najeriya. An ƙananan abubuwa aka yi sai a yi vanning, ƙananan abu aka yi sai a yi vanning, ƙananan abu aka yi sai a yi sealing. Mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba su iya karewa ba? Ina yan majalisar da suke ikirarin su musulmai ne? Ina yan majalisar da suke amsa sunan su musulmai ne? Ina gwamnonin da suke amsa sunan su musulmai ne? Gidan wancan jarida sun fi karfin ku ne? Ina duka alƙalan na ƙasar da suke ƙaryar kare yancin nan adam? Akwai wani yanci da ke yancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina lauyoyi da alƙalan ƙasar da suke ikirarin cewa su suna kare martaba da natija, human right? Akwai wani human right? To akwai wani dan adam ne ma ne kamar annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan adam, shine mai hasken da babu hasken da ya kai sa, mai darajar da ba darajar da kai sa, mai natijar ta kai da babu natijar sa, mai sahabban da babu irin su, mai asalin da babu kamar sa, mai addinin da babu irin shi, mai gaskiyar da babu kamar sa, wanda hatta kafirawa suna kiransa aminullah, sun amince shi amintaccen Allah ne. Akwai wani mai mutunci da ya kai shi mutunci? Amma kun zira ido kuna kallo wasu 'ya'yan iska a cikin ku suna gaya mana cewa wai an ba mu hakuri. 'Yan tamore, 'yan daɗin duniya suna gaya mana cewa wai an ba mu hakuri, an ba mu hakuri akan